yadda ake cin gindi, ma'ana yadda zaka ci matarka ta goho. Shi dai kowanne bahaushe dai ya san goho ne, shine a sunkuya a tsuguna ta baya, namiji zo ta baya yana cinki. A turance kuma ana ce mai dog style. To akan shi ne zan yi bayani. Shi goho ya danganta, kuma a ittifakin masana ilimin jima'i sun yi ittifakin cewa shi wannan goho ya fi kowane jima'i saurin kawo nishaɗi a zukatan ma'aurata, ma'ana ya fi gamsar da ku tsakanin ku, kai zaka gamsu ita ma za ta gamsu, amma ga mu mata za mu ji muna jin zafi. Ranar da aka fara mana shi wannan gohon za mu ji ya yi zafi matuƙa, saboda shi idan kika samu namiji mai dogon gura zaki ji ya shige ki matuƙa, ya fi ko da yaushe shigar ki. Wani ma zaki ji ya wuce har yana iya taɓo kayan cikin ki, zaki ji to wannan yana sa ki ji zafi, amma yau da gobe bata bar komai ba. Idan har kika jure ma wannan ɗan zafin ya miki yau, gobe kika yi goho, jibi kika yi goho ya ci ki ta nan, zaki ji gata zafin ya riga ya wuce. Zaki ji ma kin fi buƙatar wannan gohon a bisa ki kwanta ki bude kafafun ki ya ciki. Goho ba wai yana nufi idan kika yi goho ya ciki ta duwawu bane, a'a ba wai ta duwawu ake ci ba idan an yi goho. Kawai ta ce ga wata can ya iska tana koyar da yadda ake homo, to ni ba haka nake koyarwa ba, ina bayani ne ki goho ki tsugunna mijin ki sade da ke ta cikin gindin ki, ba wai ta duwawun ki ba. Tabbas idan har kuka jure kuka na ma junan ku wannan abu, kuna samun gamsuwa sosai a tsakanin ku, saboda goho yana kusan in ce a cikin salon kwanciyar aure, goho yana cikin akalla na 10 gurin kawo nishaɗi, gurin kuma faranta zukatan ma'aurata. Kuma tabbas goho yana taka muhimmiyar rawa, kuma kina jin daɗi, shi ma mijinki yana jin daɗi, saboda wani idan kika saba mai wallahi ba ma zai iya cin ki ta ki kwanta ki buɗe kamar ki kina kallon silip. Wani kullun zai gwammace gara ki mai wannan gohon, saboda ya san a cikin kashi 5 yana samun gamsuwa kashi 10 idan yana cin ki ta wannan gohon, saboda goho yana ba namiji daman da zai rike kugun ki ya zira gindin shi ga baki ɗaya cikin naki gindin, ma'ana ya samu ya taɓo can mijiyar daɗin ki. Saboda wata in ta buɗe kafa tana ma ruwa, in ta buɗe kafa tana kallon sai zaki ga ta matsa cikin jikinta. To idan kika yi goho duk muguntaki wannan jiki naki ba zai matsa ba. Kina goho ma'ana in kika duka kika yi goho ga baki ɗaya wannan cikin gindin ki zai saki, zai yi balance, yanda shi kuma namiji zai samu ya zira miki burar shi can ciki ki samu gamsuwa. Idan kin yi dace da mai dogo bura zaki fi samun gamsuwa 100%. Idan ma karamar bura Allah ya hore maka, duk idan kuka yi wannan kwanciya za ku samu gamsuwa a tsakaninku. Kowanne zai za ku rabu da juna kuna farin ciki, kuma za ku samu nishaɗi matuƙa. Don Allah mata da maza a daure a jajirce a koyi kalolin kwanciya domin a samu gamsuwa tsakanin ma'aurata, domin a samu kowanne ya samu ya biya ma kanshi bukata. Don aure ba wai aikin mutum ɗaya bane kawai, ba wai aikin namiji bane ya zama da kullum shi zai kawo kalan kwanciya, shi zai nuna miki yadda za a yi ciki, a'a ya zama da ke kina taka muhimmiyar rawa, shi ma yana taka muhimmiyar rawa a wannan fannin. Kowannen ku yana samun gamsuwa. Don Allah mata da maza a daure, idan ma baki iya salon kwanciyar aure ba ki tashi ki je ki koya, dan yanzu zamani ya canza. Aure shine rabin jin daɗi ga wannan saduwa shine rabin jin daɗi ga ma'aurata. Sai an daure, sai an jajirce, sai kuma an cire kunya. Ki koyi kalolin kwanciya, kalolin gamsar da namiji, musamman dai wannan gogon da ne miki bayani. Idan ma biki taɓa yi ba, yau in kin kalli bidiyo na ko kuma kin ji bayani na, ki je ki gwada yi wa mijinki wannan kwanciya. Za ki ga a ranar ma yana rikita ki, yana fifita ki, saboda kin mai goho ya shige ki, kin yi balance da jikinki, ya shige ki, ya taɓa, ya yi amfani da ke ta ko ina da ina inda ya kamata. Ya samu gamsuwa, shi ma ya samu biyan bukata, ke ma kin samu biyan bukata. Don Allah mata da maza a daure a jajirce. Ka gane, idan ka mata cin mamiya dadi za ta rika ji burar ta mata katuwa, ciki ta taba mata, ta ji daɗin kuma har ya wuce ma misali, ka gane. To kakka mata irin wannan ce din. Misali ita cinta na farko da zaka mata shine monkey style, wato goho kenan, ka gane, ko kuma a ce doggy style, ka gane ko. Duka ana mata wannan duka wannan ci ne da zaka mata, duka abu ɗaya ne, monkey style ko doggy style, duk wanda ka sani daga ciki, to shine ci na farko da ya kamata ka mata. Saboda shi wannan ci ɗin inda zaka mata, idan ka zo baya sa
ka ga mace ta baya sa burakan shiga ciki can yayi nisa sosai, ka gane. Ita a gurinta yana nan normal ne, a gurin wacce ta saba kuma idan ba ka tura shi a ciki ba, ka san shi wannan style ɗin yana sa ka ji buranka ya shiga cikin gindin mace sosai da ya dace. To kaga ita idan wannan style idan ka mata firstly shine cin da ya kamata ka mata. Cin da zaka mata na biyu kuma shine cin da zaka kwanta, zaka biyo ta bayanta. Sannan ka daga kafafunka, sannan ka shigar da burarka ta tsakiyan kafanta ta baya. Ina magana ne akan mace gajeriya kuma da kai kana da katon bura, ka kasance da katon bura. Cin da zaka mata kenan, zaka iya zara kayanka duka a ciki ba za ta ji zafi ba, ka gane. More especially dan kar ka zo ka auri matanka gajeriya dai na gaya muku gajeriya ita take dai wacce take da kafanta ba mai tsawo ba, ita ake nufi da wannan gajeriyar. To ka zo ka aure mata irin wannan, ka zo kana cin ta anyhow, ta ce maka ta gaji da sex ba ta so. To ba wani abu ne zai sa ta gaji, saboda ita ba a mata cin anyhow. Misali kenan, ita ba a mata cin anyhow. Yawwa. To zaka biyo ta bayanta, sai ka zura burarka ta tsakiyan kafarta haka, sai ka daga kafafunta haka, kana cinta ta tsakiya haka kenan, kana cinta tsakiya haka. To wannan ci din suna son shi da yawa, suna son shi sosai. Irin wa'annan matan suna matakar son irin wannan ci sosai da sosai. To second ci kuma da zaka mata, ita kuma ana son ta cika, amma irin cin da za ta maka ita, irin cin da mace za ta maka in dai gajeriyar mace ne kuma sannan da katon bura, irin cin da za ta maka shine irin cin da zaka zo har ƙarshen gado. Sannan ita dai in za ta hau kanka, misali ita za ta exercise, zaka zo misali har ƙarshen gado haka, kafafunka su taba kasa, sannan buranka na tsaye, sannan ita ma kafafunta suna kasa, sannan sai ta hau kanka ta exercise irin wannan. To wannan bai zai tabo mata sosai ba, ka gane. Sannan kuma ka san gajerun mata suna yawan daukan ciki da wuri. Idan dai har mace tana da kwayan aihuwa sosai, suna yawan daukan ciki da wuri sosai, saboda mahaifansu ba shi da nisa. To ka gane. To amma ita irin wannan exercise din yana bada chance ku huta yadda kuke so, saboda ba kowanne namiji bane yake son kullun gashi zai huta da matar shi kullun tana da ciki. Aihuwa rahama ne, amma ya kamata a ce sometimes ana hutu, a samu 1-2 interval din, ko da shekara ɗaya ne a tsakanin yara 1 years haka. So ba a ce sai kun yi wani allura ku yi waye ba. So akwai method da kuka sani ma, akwai kuma wanda za a kara baku, wanda za ku yi amfani da shi, wanda ba zai sa ku samun wa'annan matsala din ba. Tips ne kawai, ba wani magani bane. To insha Allah nan gaba za mu kawo shi. To I hope dai wannan shine kaɗan daga cikin yadda zaka ci gajeriyar mata. Kada ku manta ku ci gaba da danna mana subscribe kana